بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما ذلكم الشيطان يكذب أولياءه فلا تقربوهم وقربوا إن كنتم مؤمنين. ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا. يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم. صدق الله العظيم. بامي بدي غاني وكاي وانت كين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الأمة الدنيا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واتو ياو شيني رانا بيار غواتن دايا شكرا دوبو بيو دا اشرين دا هدو ميلادية اما انجيما لمن تاريه كما ياو الله يانونا منا manyan lamai sun zo sun karantar da alqur'ani a wannan wuri daga wurare daban-daban waɗanda muka gayyato dan su taya mu wannan murna ta abubuwan alkhairi da dama. Na daya akwai aure na malam Nura Lawal Safana da zai auri wato diya a wajen mu diyan malam Shaibu Tata. Allah subhanahu wataala ya sanya mu wannan aure albarka. Akwai kuma dukko officer shi ma zai bada ƴaƴa har biyu. Akwai Aisha zuwa uku. Akwai Aisha dukko da ƴan uwarta waɗanda duk dalibai ne na wannan makaranta gaba ɗayan su. Kuma shi ma gobe in Allah ya kai mu za a daura wannan aure. Sannan akwai mai ilimi Malam Yusuf shima biiznillahi ta'ala akwai daurin auren sa. Sannan auren rakin ba nasu kadai zamu ce Allah ya yi ma albarka ba, hada mu masu tsahin auren raki mu ma namu guza min Allah ya kara masa albarka. Sannan kuma akwai sauka alqur'ani da aka yi ta tafsiri a wannan wuri, ita ma yau ne saukan wadda Malam Sabiu ke gabatarwa. Daliban da aka karantar Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkaci abinda suka karanta, su kuma wadanda suka karantar da su Allah ya saka musu da alkhairi. To ban ansha abin magana don in yi wa'azi ba, saboda mu masu ansar bakunta ne na baki. Akwai manyan baki da suka yi mana wa'azi farko, akwai Hambalawa gidan imani yayi mana wa'azi a nan gashi na a tsaye shirin mun. In kaga wata runfa kusa da ni to shine shine Hambalawa kenan. Da kaga dai wata runfa tsaye haka da kafa biyu to Hambalawa ne. Na biyu bayan Hambalawa akwai Malam Abdulmumin Shakura, shi ma yayi mana wa'azi. Sannan akwai Malam Rabiu Kankara, shi ma yayi mana wa'azi. Sannan kuma akwai Malam Isa na Kobren Dorowa cikin birnin Katsina, shi ma ya mana wa'azi. Sannan akwai Malam Abdulrashid, yawa akwai Malam Lawal Dankama, shi ma ya mana wa'azi, sai Malam Abdulrashid daga birnin Kano. To saboda haka mun ansa ne mu yi addu'a ga wannan taro, sannan kuma mu ansa tambayoyi, duk wanda ke da tambaya ta baki ko ta rubuce sai mu ansa. To naga kuma takardu hannun shi Alramma, wannan tambayoyi mi suke cewa mai ta baki kuma shi ma ya shirya, in an kada na takarda za a koma na baki. To mi tambaya farkon take cewa
mai tambaya farko yana tambaya ne akan zakka. Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yace malam mutum zai iya aje zakashi sai lokacin azumi ya bada. To yana da tabbaci zai kai lokacin azumi shi mutumin? Shine farkon tambayar da zamu mishi. In kai mana tambaya kai hakuri kai ma hai mai maka. Na farko zakka ana yin ta ne da rayuwa. Idan babu rai kaga dukiyar nan ta koma ta magada a lokacin nan ba ta ka bace. Saboda haka zaka fidda zakka lokacin da Allah ya hore maka dukiya. Kuma mun yi magana akan adadin zakka dazu cewa Qur'ani ya auna ta ne da ƙarfin imaninka. Wama ai a kankara karanta wama ataitum min zakatin wama adaitum min zakatin turiduna wajhallahi ba'ulaika humul mudhibun wama mera madda ataitum min zakatin turiduna wajhallahi fa'ulaika humul mudhibun. Saboda haka gurgudun abinda Allah ya hore maka gurgudun shi zaka yi zakka kuma zaka bada gurgudun ƙarfin imaninka. Kuma ba za ka samu kuɗi ka kibla ce ka ce sai lokaci kaza ba, sadda Allah ya hore maka bada gurgudun abinda kake da ƙarfin imanin bada. To yaya sai tambaya ta gaba? Sai tambayar sa ta gaba ita ma magana zakka ce. Yace malam idan kana bin mutum bashi zaka iya bashi zakka domin ya biya ka bashin da zamiya kenan. Wa yau ne wannan zamiya ce ka dai gane ba radda zai biya ka sai ka ce to dama nayi niyyar zakka to rike ta zakka. wannan zamiya ce. Farko ba a ce wanda ake bi bashi ko kai din kake bi bashi ba za ka bashi zakka ba, amma ba za ka yi zamiya don wayau maimakon haƙƙi da za ka cire ka taimaki waɗanda ba su da shi sai kana bin wani bashi sai ka yi wannan zamiya. A'a, saboda haka addinin musulunci an gina shi ne akan ka yi abun da Allah zai maka sakamako da shi, ba abun da za ka yi zamiya da shi ba ne. Da aka lissafa waɗanda za a ba zakka lissafa mana su, akwai wanda ake bi bashin a ciki tabbas ba babu shi ba ne. Innamas sadaqatu lil fuqara. Ya isa Allah ce ita sadaka ta zakka. Ka san malamai sun raba suka ce sadaka daban zakka daban. Sai aka ce musu a'a, to mutane nawa Allah ya ce a ba zakka? Dole za su ce ma takwas. Sai a ce to ja ayoyin. To an ce ja ayoyin zakka sai ka ce innamas sadaqatu, baka ce innamas zakatu ba. Kenan sadaka ita ce zakka, zakka ita ce sadaka, kamar sama ne da bisa da koli da abu ɗaya ne. To innamas sadaqatu wato zakka lil fuqara'i ana ba fakire ne mabukata waɗanda ba su da shi. Wal masakini sai miskine, da fakiri da miskini duka talakawa ne. Bambanci kawai fakiri yahi ƙarihin talauci a natsu. Bambanci lafiya kenan. Akwai fakiri akwai miskini. To wanda yafi ƙarfin talauci in ana gwadawa a sikeli, talaucin fakiri yahi ƙarihi bisa ga miskini. La shi kare mu da duka biyun. Yaya wal amilina alaiha sai waɗanda suke hidima akan ita wannan dukiya ko lissafa ita kanta zakka din, su ma suna da haƙƙi na zakka. Wal muwallafati qulubuhum sai waɗanda al-ma'luf, kamar yadda wasu suka ce kafiran da ba musulmi ba a ba su don jawo hankali. Za a iya ba da zakka don jawo hankali, amma nan ana maganan ma'aluf wanda zuciyar shi ta saba da hakan. Sai ya ce yaya wa fir riqabi sai wanda aka rubuta wa fansa aka ce kawo ka za ka fanshi kanka. Kamar yanzu kila wani yana gidan yare an ɗaure shi kan wani bashi wanda shi kuma bashin an gane roshe mai yayi babu ganganci ciki. Misali yanzu sai aka je gidan kurkuku sai aka tadda wannan dan kasuwa ne, kila ya loda tumatir zuwa Lagos da ya je can kan hanya aka tadda an yi wani mugun azdan galayi nan gosulo iya ganinka.
ye kwana uku ko sati ana yi kan gosulo kalo da tumatir kaga wannan ciki babu ganganci kwata kwata yawa ai duk wanda ya aure ma shi baka bashi bashi inda mutum yace aure zai baka bashi bashi to da me zai ci data ba bashi bashi wannan ai mahukaci ne ai mahukaci ne baka lissahi ma da shi انما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمولفه قلوبهم ساكتي وفي الرقاب والغارمين شنو والغارمين شي كما وندا با وي اكركوكو yake ba ko an daure shi a a huddodin shi shi ma ne newo da kullun wannan bashin yazo ya haye mashi sai aka ce wa fi sabilillahi sai kuma gina hanya Allah masallaci ne ko makaranta wabni sabili da wanda matafiyi ne kudi suka yanke mashi amma fasar da ba POS ba account yanzu inda kana da shi a gida to dan ka tahi wani wuri bai hana kana da shi ba ina fata an gane yawa idan kaga mutun ya taho yanzu yana bara to can gidan ma hakan take ne kawai eh amma in ba haka bai ba da lambar dan garin su mana a kira sai a turo mai wabni sabili matabi kenan to sai abun da ya faru kuma wanda ba yanda ka iya da shi kila a matsayin ka na matafiyi yan fashi zasu tare kusa an shi komi naka hatta waye duka an shi baka da contact da kowa nan taken zaka iya komawa fakiri a wannan halin to a taimake ka sai Allah ce faridatan minallahi wannan yanka ne daga wurin Allah haka Allah ya tsara dan haka waɗannan mutanen su za a ba zakka kuma za a ba su gurgudun karfin imanin mai dukiya ta yaya sai masu tambaya ta baki ko ta takarda ya kare to ina mai tambaya na'am mutum ne yace yayi imani da alqur'ani na'am amman kuma baya wai ranar juma'a sallar shiraka da suke yi nan rubutawa zai a bashi biro da takarda dan kowa ya ji ta saiwa gida ne ko ga hilin tambaya matambayi baya bata sai in ya tambayi batacce ta ina jin ka eh amma wasu malaman sun ce ba ta karanta Qur'ani ma'ana na ko ga hannu ko tilawa haka sauransu eh malamai ne masu littafi sai suka ce idan mace na al'ada ba za ta taba Qur'ani ba sai suka ce kai hatta da tsinke ma suka ce ba za su ba za ta sa tsinke ta taba Qur'ani ba bi udin kenan dan tsinki haka sai aka ce wai illa juz'a sai dai in wani bangare ne na Qur'ani kamar juz'i dan amma ko dan izu 20 ko dan 30 to ga mai shi bible sun shi aya dai Qur'ani kenan zai aka waro aya dai ka ƙaryata ta ai Qur'anin ne ka ƙaryata saboda haka baki ɗaya na Qur'ani sunan shi Qur'ani wannan magana ce ta malamai to yaya saboda haka za ta taba Qur'ani za ta karanta Qur'ani sai wa ke da wata tambaya ta ina jin kanan wajen yanzu mu dauki tambaya biyar ko za mu ansa tambaya biyar daga nan sai mu yi addu'a nan wajen a baku daya gabas yamma kudu arewa sai tsakiya shikenan tambaya biyar kenan to jama'a kun ji tambayar shi cewa ya mutun ne ya shaye man kas eh da ya shaye man kas sai ya zo gida sai ya ce ya saki matar shi to daga baya sai wannan shahe ya sakai sai aka ce magana saki matar shi sai ya ce a shi wannan magana bai ma san yayi ta ba to ba lahiya ma tambaya kai ma kan in baka amsa
mutum da ya shaye man kas sai ya tar da rijiya sai ya fada ciki ya kunduma da ya kunduma cikin rijiya sai ya halwado da ya halwado shikenan wannan hada rijiya bata waru ba shine ko ba shi bane giya ta hada ko hada shi mutum da ya man kas sai ya gitta mota bai riba bata banke shi shine ko ba shi bane bankar ta banku a bata banku ba a ba shi bane yana cikin giye kuma ya ce ya banku yau giyan nan ba wanda ya tilasta ka kawai niyya ka fa ka sha giya kai asali ma fa kai mai mugu mugu laifi ne tukun wannan shan giya yanzu kai baka ma magana shi magana mataka kake yi kenan dan renin wayo kes ne ho wani kato babban nan ke gare shi wanda zai kai shi wuta amma yanzu ba magana kes din shi yake ba magana matar shi yake mata tukun saboda haka na farko shan giyar da ya haram ne dai kenan na biyu kuma sakin matar shi da ya saki ta saku sannan kuma ya kiyaye shan giya ko ba dan sakin mata ba ya tuba ya bari don Allah dai yanzu abin da ya fuskanta kawai illar da shan giya ta yi mai da yasa ya saki matar shi nan kada ya gano ashe shan giya matsala ce dirishin kunyar da ya matsahi dirishin sallar da ya duk wannan bai dame shi ba ta mun ansa tambayan nan wajen hanbala nan wani bangare ne an sallame su yanzu sai nan wajen ko ta ka kiyaye hanbala bangaren da aka ansa sai nan wajen me tambayar ku ina jin ka yawa na fahimce shi cewa ya mutum ne ya zo ya tadda sallah an fara a batta na an yi raka'a daya sai aka yi uku da shi to wannan cikon ɗayan wai in aka zauna zai jira ne sai sun sallame ya maida koko kawai su suna zama shi sai ya wuce tunda ana bin shi bashin daya ai ma'iyya ce ma'iyya ce wajibi ne sai wajibi ne sai ka jira sannan da aka ce warka'u ma'ar rakin ma'iyya ce ku yi sallah tare da masu sallah a lokacin da ka zo ka bi jami'i kana tare da su sai sun sallame sannan sai ka tashi sai ka maida raka'a guda ɗaya shine ka cika sallar ka shine ka zama warka'u ma'ar rakin ma'iyya da ma iri iri ce akwai ma'iyya amma akwai ma'iyya khaswa in hali ya kama duk za a magana kansu ta mun ansa tambaya biyu kenan ko to bari mu yi nan wajen na'am iminan ma modibo ko je jamal ba na'am mutum ne yake da mata guda biyu na'am ya zauna da su sure ba kwana biyu sai ya zama sai tafiya ta kama shi na'am ya kwana biyu a gun ɗakin uwar gida sai tafiya ta kama shi na'am sai ya tafi sati daya akwai malaman da suka ce lalle sai an maida mata kwanakin da in ya dawo na'am wanda suka wuce ta na gane wai yaya lamarin to na fahimce ka tambayar da yayi wannan takaddama ce kan maganar in mutum yana da mata biyu sai ya misali sai yayi tafiya nan yayi kwana biyu kamar tambayar taka kakkai nisa dawo idan na fahimta kamar ya kamata ka ce sai yayi kwana daya a daki guda alhali kwana biyu yake da yayi tafiya to akwai wanda ya ce bayan ya dawo tafiyar nan sai ya zo ya cike kwana daya sannan sai ya koma can tunda ya tsara kwana biyu ne in na fahimce ka kamar haka ne kake so ka faɗi ko ba haka nan bane haka nan ne kake so ka ce ko to shikenan na fahimci tambayar yanzu saura amsa na farko shi zamantakewa aure duka yarjejeniya ne tsakanin mutum da iyalin shi kuma yarjejeniyar da kun gamsu babu son rai cikinta misali kana da mata ɗaya sai ka ƙaro ɗaya to akwai teburin shawara da tattaunawa to alamarin auren nan ina so in tsara in riƙa kwana biyu
ko kace a'a a lamarin auren nan ina so in tsara in rika in kwana ɗaya bisa ga duk yanda kuka yi yarjejeniya. To akwai lamari na tafiya na tsu malam, akwai lamari kuma na tafiya da zai iya kamawa. To akwai yadda zaka yi ka jefa makan karshen natsuwa, akwai kuma yadda zaka yi ka natsar da kanka. Shine ka dauka kwana biyu kake yi, eh to da kai kwana ɗaya nan sai tafiya ta kama ka. To indai in ka dawo zaka biya wannan bashin, to ya zama ko kana wani daki tafiya ta kama ka baka da damuwa. Amma in ya kama duk sanda kai tafiya duk inda kai kwana ɗaya, to in ka tafi wannan kwanan ka ya dashi, to ta yi wata kwana ya ta kamawa, kai kwana ɗaya kawai ya tafiya ta kama ka. Ayi ɗaya, ayi biyu, ayi uku, ya tace ai dama na sani. Eh kuma abun zai iya faruwa haka kawai, abun ya saito ba kai ka saita shi ba tsakaninka ga Allah, kawai abun ne ya rika saiti haka. Eh tsautsai ne kawai bisa ga tsautsai, a ce tunda ba tsautsai gare ta duk sanda ta iya za ta waru, to an yi kwana ɗaya ɗakin ta, to sai ya zama dama wannan kwanan baka biyan shi. To in ya zama kuma ka tsara cewa duk inda kai kwana ɗaya talintali in tahiya kai ko tahiya kai ta sati ɗaya ko sati biyu, kwana ɗaya kai eh da kazo sai ka biya ta kwananta, to ita ma waccan in ta biya ta kama haka ne, to baka shakka ko ina kwana zai iya kama ka. Amma shi kanshi wancan tsarin din in kun yi yarjejeniya bisa gare shi cewa to in na tafi, in duk wanda na tafi daga ɗakinta to wannan kwananta ya wuce, kuma kun yi yarjejeniya haka kun gamsu lafiya kalau, abinda ake nema dai yarjejeniya wadda kuma babu tutarwa a cikinta. Kai ai yarjejeniya a dora ma wata wani abu mai nauyin da dan ta riga ta zama ma dole ne ba yadda za ta yi ta hakura da wannan abun, saboda ka kashe ta, ka buge, ka sheke, ka susuke, ka karar da duk wata albarka da Allah ya yi mata, da haka dole ta hakura da kai. Eh Allah ne yawa wannan tambayar din ita ka fahimta? To ci gaba. Tambaya ta biyu, kamar yadda masu fiqhu suka ce, na'am, wai mutum yana da mata guda biyu, wannan da ya auro ka gidansu masu akwai ne, eh wannan kuma a gidansu fakirai ne, eh to wannan mai wanda gidansu masu akwai ne za a dinga ciyar da ita gadi, haka masu fiqhu suka yi bayani, kuma wanda take fakiriya Fewre dun don and fewre fewre yari fewre. Wato wannan masu fiqhu suka yi wannan bayanin, suka ce idan ka auro mata biyu sai zama ita wannan gidan wadata ne ka auro ta, abinda ta saba ci dage dage kaji komai dai abun morewa abul ayaba duk wani abu na jin dadi, ita kuma wannan in gida wani rigitacce ce ka auro su tuwon kuka miyar dawa, ba ma tuwon dawa miyar kuka ba, ko mici suke yi. Sai suka ce to don haka ita wannan sai ka rika sawo mata irin abinda take ci gidansu, ita ma wannan kuma ka rika sawo mata irin abinda take ci gidansu, wai shine in kai haka kayi adalci, wai sutura ma irin waccan wadda take daure a gidansu ita zaka sawo. To kai in ka ce haka nan dalilin wai abinda ta tashi gidansu, kai in ubanka maciyaci ne in kai kuɗi, me yasa kake canza sutura kai gida irin wanda ba na babanka ba? Eh saboda haka shi aure malam, idan kana da mata biyu za ka yi adalci a bisa duk abinda adalci shike yiwa. Ina fata an gane yanayin sutura zai zama wato kimar sutura ɗaya ko bata zama iri ɗaya ba, in kana da mata hudu ba a ce wai sai ka sawo masu a tamfa iri ɗaya duka sun jera kamar uniform za su shiga aji ba. Idan suna ra'ayin haka ai masu, in kun ba su ra'ayi to a sawo waɗanda kimar su ɗaya, duk a sai masu kowace rita ta kuɗi ɗaya ɗaya kimar su ɗaya. Eh abinda ake magana ba farashi kadai ba, akwai kima ta kaya. Alal misali zai iya yiwa mai shagon nan shi 3000 yake saida, wancan kuma da kasa ya sai ta kare sai ka je ci aka ce 3500, kuma duk abun kimar shi daya, bambanci wancan yayi wancan tsada. Ina fata an gane, ya zama kimar kayan nan daya ce, koda wannan atamfa ce wannan boil ne amma kimar su daya. Ina fata an gane zaka yi masu.
sannan bangaren abinci duk abin da zaka ciyar da waccan bisa ga abin da adalci ke yiwa misali kana da mata biyu ita wannan idan ka bata fulat daya ta ci ya ishe ta wannan kuma rumbuce fulat uku ma sai ta hade ta ci to baka cewa tunda wannan ta ci fulat uku ita ma wannan bari a bata fulat cikon fulat din ta biyu di yadda za ta yi da shi ta yi wannan baya cikin babin adalci bisa ga abin da adalci shike yiwa ta yi ita waccan idan ka je wurin ta tana da kalamai na kwantan ma da hankali da wuya ka shiga ɗakin ta ka hito bai harka aure ba ita kuma waccan yar tashin tashina ce kana shiga ka haraba ci ma za ta tada ka ta ce tashi ran nan da zaka yi taya ma ka ce to yanzu kare kanka zaka yi ko ko magana aure hudda aure zaka yi magana ce ta magana ka kare kanka to ba a cewa a hudda aure duk abin da kai a wancan ɗakin adadin da kai kuma he kai shi can wannan bai daga cikin adalci zaka yi abin da gurgudan abin da dama ta bada ne ina fata an gane amma bisa duk wani abu kuma na ciyarwa shayarwa zaka yi adalci amma ba zaka ce wai waccan abin da ka dauka ka ba waccan waccan ma sai ka dauko ka bata ba akan wadancan abubuwa zaka iya shiga ɗakin waccan ayi abin dariya zaka iya yin dariya kila in aka lissafa dariyan nan kai dariya ya kai so biyar to sai ka shiga wancan ɗakin ita kuma ba abin dariya ba shike ne ka kama dariya saboda kana so kai adalci ai kai dariya biyar can ai shine walan tastati'u an walan tastati'u an ta'dilu bayna nisa'i walau haradtum fala tamilu kullal mayli fatadharuha kal mu'allaqa Allah ce walan tastati'u ba ku iyawa an ta'dilu bayna nisa'i ku daidaita tsakanin mata sai Allah ce walau harastum ko kun yi kwadan hakan ba za ku iya ba a ce kai kai niyya haka so kake sai ka daidaita su a kowane fanni ba iri ɗaya bane ai wata akwai wanda idan wani abu ya faru da an ta do magana za ta ce to wannan abu na yi kuskure kuma kai hakuri bi iznillahi ta'ala wannan abun ba zai kara faruwa ba kuma ya zama ba yaudara bane da gasken ne ba za ta kara ba duk abin da ta yi ma irin wannan kalamin to kuma baka ganin ta dawo ta yi shi ba ai rainin wayo bace wanda za ta ce ba a kara wannan abun kuma ta kara yin shi akwai wanda kuma hakurin da shi yana daidai da ba a yi shi ba yahi mutum ya maka lahi ya ce to yanzu wannan aibu na ma lahi ko to yi hakuri ai shi kenan ko wannan ba da hakuri ne bai daga cikin babi na ladabi bai daga cikin babin ba da hakuri akwai wanda kuma in kai mata fada bai hana kuma ana gama wannan fadan shikenan wannan magana ta baka hakuri to kuma za a ci gaba da magana ana harkoki wasa da dariya komi ya riga ya wuce akwai wanda kuma in kai mata fada ba ta cewa uffan amma sai an yi kusa sati uku baka ga hakurin ta ba akwai wanda kuma in kai magana in ka fadi dai sai ta fadi ita ma in yanke ta kawai zaka ko daddake ta zaka yi kana rufe baki za ta maido kaji wani yayi bayani ya ce to wannan ita ce ake bugu to yanzu ana so ka sai ba su sai ka sai din su wuri daya akwai wanda kuma ka dangin ka ta maida ta dangin su ta narke cikin dangin ka saboda haka za ta kyauta ta ma mahaifiyarka ta kyauta ta ma mahaifinka wani dan uwanka in yazo duk wani fadi ta shi sannan kuma tana ganin kimar duk wani abu naka za ta dauke shi ta alkinta ta mutunta da taji za ka yi baki za ta iya ka kokari a hita kunya waɗannan bakin to ga ya mani za ta yi daidai da burtun tura wadda ita kuma ba haka take ba akwai wadda da taji za ka yi ta hiya za ta iya ka kokari ta shirya maka ta wanke wannan kaya ta gyara ta hada maka jikka komi da komi kahin ka ta yi karhe nawa za ka ta yi karhe kaza kan lokacin ta gama shirya maka abun karya kawai da ka tashi magana ce ta ka karya ka shirya ka tashi ka ta yi wata kuma ka gama kayi komi kai ka shirya da kanka ma kudin da zaka ba mata sai ka tada ta tace aje nan kan miro hada man su ka ce mun iri daya ne
su zama ba iri daya bane saboda haka ita mace kuma ita ke neman makanta kima da daraja da ubanki da uwarki da suka je hoki sun gama magana duk abin da za su ga maki gida sun yi shi sun yi nasiha sun yi komi yanzu ke zaki hidda kanki duk mutunci da kima da kince wata ta yi ki kima ko an yi ganin daraja wata ko an yi son wata to ita ta nemi wannan abun har aka yi mata shi in kina so ke ma mace ce kamar yadda take mace sai ki nemi wannan mutuncin da kimar da daraja da komi in ba haka ba kuma kin zama wanko yawa ka sai ta wata ta dauka da malamin tsubbu da su bokaye su za su kalma so mijin yayi di yadda take so an rubuta sunan shi cikin wani minjaye an hada wallahi ya sha banza zaki kyauta taki kyauta ta kawai shi ma wannan wanda ya baki kudin nan da kika bashi da shi zai je lallashi matar shi shi ma ba zannin suke lafiya da matar shi ba wannan da ya baki yace wai a hada a bata a baka kasha eh duk abun da aka dauko aka balbada in Allah ya sa ma kallu ana balbada wani abu rabe ba balbada ba tambayo ce wannan abun yau wanga kin balbada shi ba bai yake komi ce ki zo ki balbada mana shi wallahi lazi ta ya to imina mahala goddo na'am na'am akwai malaman da kuma suka ga ana jayya da suka ce wai mutum matar sa in tana haila wai tunda an hana ni akwai abin da na lura ma da shi kamar ya kusa cinye tambayoyin nan ko tambaya nawa ce to yayi hakuri bari a samu wani mai daya tunda mun ce uku zamu ala rai ne na'am jira mun nan ayri mun dal kai dun dama ke mai amkuma badaki ma men gode sai hadin badakin gonda to gonda an bauchi bauchin gonda to yi jama'a madan jama'a madan yawa sai suka ce mutum matarsa za ta iya yin kunzugu yi wasa da kita eh ba komi suka ce kunzugu anya ba zai walwale ba yawa yayi to tambaya ce mai muhimmanci akwai hadisin yana cikin Bukhari a Muslim ma akwai shi a Bulughul Marami ma akwai shi kwarai kuwa shi Qur'ani ya gaya mana idan mace tana al'ada ba a kusantarta kusanta irin ta mu'amala aure yawa ba wai ana nufin wani dalili ba zai sa ko ku yi mu'amala ta magana ko taba hannu ko wani abu wannan in dai na wata hudda ne na rayuwa ba wai wayan wuta bace balle a ce kana ana tsoron ta ma shokin amma da niyyar wata mu'amala ta aure ta sha'awa shine Allah ya hana shine ma'ana wala taqrabu hunna dinna an gane ma'ana wala taqrabu hunna ko irin kamar yadda aka ce wala taqrabu malal yatimi ana nufin wai kakka zo kakka sake ka kusa da ita to wa zai alkinta ma ita hatta za ka taba da niyyar cinyewa ba amma ana nufin alkinta ta to shi ma wancan shi ake nufi kakkai kusance ta da maganar mu'amala aure so ana tsu sai masu hadisi su kuma suka yi magana suka ce a wai wata rana manzo Allah suna kwance da Aisha ka wannan magana ma mai amfanin ta bata da dadi gaskiya bata da dadi kawai dai magana alqur'ani ya ce kul ba a kusantar mace matukar tana al'ada sai ranar da ta yi wanka sai ta yi tsarki shine abin da qur'ani ya ce ina fata an gane bace magana mu ba mu wasu hadisi sai ta abin su sai radda wata rana ta kama wai mutum zai zaina ce maka wai manzon Allah yana kwance da Aisha matar shi kuma tun da yake bai taba gaya ma radda uban shi ke kwance da uwar shi ai inda za ka hudu na manzon Allah tunda ai matan manzon Allah Qur'ani yace uwayenka ne annabiu gaban kumsa annabiu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhum mahaduhum Allah ce annabiu aula bil mu'minina min anfusihim annabi shi yafi cancanta mu'mine su so shi fiye da yadda suke son kansu wa azwajuhu matan annabi fa ummahatuhum uwayen mu'mine ne duk wani mu'mini mata annabi uwar shi ce to yanzu misali can Allah ce uwarka ce matan manzon Allah ka ba da labarin wai manzo Allah na kwance da ita to nan kai uwarka mai toye kosai ita ma aka mata kai bayanin yadda wannan tsohon naka mai kasa dankali ke abun ta ya sauran tambaya daya daga ita talin tal na unjamal mongal an daga toyi wanda zimi wai nunnu dubi an al modib mawqa burtaka ya dauko
koje a ronda ta ku qur'ani a koje mi hunato darami yi wa goka hala mongi da fu i huno mo wala gonga abami ra gonga ra hunaki no watano mun fasara foto wada modibbo Allah wallitain mu fasara abin da yace cewa ya malam gashi kai babban malami ne a duniya duk duniya tana jin ka kana wa'azi an san ka me yasa idan kai wa'azi baka dauko qur'ani kai rantsuwa in kai magana sai na ce mishi to ai duk wanda kaga yana yawan rantsuwa bai da gaskiya ne nace ga gaskiya ga rantsuwa shi mai yawan rantsuwa ma Allah cewa kada abin shi wala tudi kull halabin mahin Allah ce duk wanda kaji yana yawan rantsuwa wulakantacce ne kar ma ka saurare shi saboda haka duk magana duk mutumin da kaji magana daya biya ce wallahi tallahi billahi allazi la ilaha kwaran kwacin gaji mari ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار الفاتحة تو ينزل مغنى بيوتي غبانمو زاكو